Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci. Yau zan nuna yadda zaka sanya ma Instagram dark mode. Dark mode yana da amfani ga lafiyar idanunmu domin yana rage hasken wutar wayarka, wanda farin haske yana da illa ga lafiyar idanunmu. Amma kafin mu ji, muna so da ku danna subscribe, like da share. Da farko mutum zai je ya nemi Instagram na shi. Misali yanzu ga nawa, zaka je ka shiga Instagram misali, sai ka jira shi ya buɗe. Gashi haka kana jiran shi ya buɗe, misali yana buɗewa ya kawo ka wannan fuskar. Gashi nan mutum zai zo, sai ka zo a hannunka na dama. Misali zaka zo a hannunka na dama, zaka taba anan wayannan, zaka ga zabuka ga sunan guda biyar. Sai ka zo ka taba wannan misali profile naka, sai ka jira shi ya buɗe. Misali yana buɗe ma, zaka zo sama, zaka ga wasu yan layuka guda uku, sai ka zo ka taba su. Misali sai ka taba su, kana taba su zai kawo ka wannan fuskar. Idan ya baka wannan fuskar, zaka ga sama inda aka sa settings, sai ka shiga wurin settings. Kana shiga wurin settings sai ka jira shi ya buɗe. Yana buɗe ma, misali gashi nan, da zarin ya buɗe maka, zaka ga idan ya buɗe zaka ga layuka ga sunan, zabuka ga sunan, zaka ga inda aka sa team, sai ka shiga wurin team. Kana shiga wurin team, set a team, gashi nan zaka gani light dark mode, gashi nan sai ka taba. Ana taba zaka jira shi. Yanzu gashi nan ya koma dark mode. Yanzu a kowane lokaci zan yi amfani da shi wannan bakin, kuma ba zai man illa a idanuwa ba. Gashi nan misali haka, gashi nan in kun kula, gashi nan a haka, gashi nan duk abun da ake so. Ko cikin dare ne ko a dare zaka yi amfani da ita, hasken ba zai zama ma illa ga idanuwa ba. In ma rana haka ba zai ma illa ba. Gashi nan karshen shirin mu na yau kenan. Mun gode, ku ci gaba da subscribe, like da share akan wannan channel. Sai an jima.